Ni da Malama. Shigowa ta SS1 Science Class, ina ƙoƙarin zuwa makaranta kullum, sai Allah ya jarabce ni da son malamar da take koyar da mu darasin physics. Kullum idan ta ba da assignment, nakan karɓa assignment ɗin 'yan ajinmu domin na kai mata staff room saboda ina son na ganta. Ana nan soyayyar malama sai girma take a zuciyana. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na zo na shawarci abokaina sai suka bani shawarar cewa kar na bari zurfin ciki ya zo ya min illa tun ina yarona. Kawai yanzu an kusa yin test sai na yi amfani da wannan damar na isar da saƙon zuciyata. A lokacin da za a yi jarabawar darasinta, aiko na ɗauki wannan shawara. Ranar da aka yi jarabawar ta na aika mata da saƙo kamar haka. Bayan na gama amsa tambayoyin da ta yi mana a jarabawarta, a can ƙasa sai na rubuta: Salam, barka da wannan lokaci malama. Na daɗe ina son na yi amfani da wannan dama don na faɗa miki wani saƙo da ke ɗauke a zuciyata, amma ina fatan za ki fahimce ni kamar yadda nake ƙoƙarin fahimtar darasinki. Malama, tsakani da Allah ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen bayyana miki wata jarabta da Ubangiji ya min a kanki. Malama, gaskiya ina son ki, ina ƙaunar ki. Ai kuwa bayan an gama jarabawoyi sai malamai suka yi ta raba takardun test ɗin da suka yi wa ɗalibai. Saura malama kaɗai ta rage. Muna zaune cikin aji sai gashi ta shigo, muka gaishe ta, ta amsa, sai ta fara raba wa ɗalibai takardunsu, ta ba wa kowa, saura ni kaɗai ya rage. Ai kuwa sai ta ce wanda bai ga jarabawarsa ba ya same ta a staff room. Gaba ɗaya idon kowa ya dawo kaina saboda kafatanin 'yan ajinmu sun san halin da nake ciki. Na yi shiru na rasa me ke min daɗi a duniya. Ina cikin tunani sai ga aike daga malama ta aiko labor prefect ya taho da ni.